domin Muhammad Yusuf dama asalin shi dan shi'a ne, ya dawo ya ce ya tuba ya komo ahalus sunna. Ina ɗaya daga cikin mutanen da ke mishi nasihar ahalus sunna. In ka ce ka zama ahalus sunna to ba change over ba ne, wato ba kawai na canza daga kaza na dawo kaza ba. In ka zama ahalus sunna kuma sabon aiki ne jama'a. Abu na farko shine sai kai karatu. Bai yiwa kawai jiya kana ɗariƙa yau ka ce ka zama ahalus sunna kawai ma aje ka kai wa'azi a nan. Ina kai da za a je a yi ta wanke ka tukuna da sabulu baya yiwa. Ya kamata mutane su gane na daga cikin kuskuren da ahalus sunna suka yi shine mutum yana bid'a wai da ya ce ya dawo sunna dan shi malami ne a can sai a ce wai zo ya karantar. Ba a yin haka ya ku ahalus sunna. Dan bid'a guba ce ya shaƙa wadda sharrinta tafi ruwan batir. Ka san ko daga cikin guba in ka karanta chemistry, ruwan batir na daga cikin guba wadda take dauke da sinadarai masu farfasa 'yan hanji. Dauki ka watsa a cinye ka kaga yadda za ku kare, zubawa riga ka kaga yadda za ku kare, tsotsi ruwan batir kaga yadda za ka kwana. To dan bid'a gubar da ya tsotsa ta fi wannan. Saboda haka ahlus sunna, idan mutum yana shi'a a jiya a yau ya ce ya zama ahlus sunna, ba ku da 'yancin da za ku ce zo yi muku tafsiri ko zo yi muku riyadus salihina. Abu na farko tukuna ya tuba, a tabbatar ya tuban. Abu na biyu ya koma ya karatu wurin malaman ahlus sunna ya sanya sunna take. Abu na uku a ga tabbatuwar shi da zurfin kafar shi, sannan har abada kar ku taba sakewa ya hau mimbarin ahlus sunna. In makarantar wace a samu nahau da sarf a bashi can gefe karantar, amma ku aje shi a tsakiyar ahlus sunna, wallahi tallahi sai ya haifar muku da bala'i irin bala'in da Muhammad Yusuf ya haifar. Shine hakikanin abin da ya faru. Muhammad Yusuf uban shi asali wannan aƙidar shi ce cewa boko haramun. Ka tafi Gashuwa yanzu, Gashuwa da ke jihar Yobe, ka samu sarkin Gashuwa. Sarkin Gashuwa na yanzu Malam Abubakar Umar, mahaifin shi cikakken dan boko ne, shine cansala na jami'ar Ahmadu Bello a wancan lokaci. Shi yasa a yanzu in kai kayi ABU akwai wani hostel da aka sa mishi ainihin sunan Suleiman Umar, sunan wannan sarkin ne. Don haka dan boko ne, ya tashi yana kamfenin a zuba 'ya'ya a karatun boko. Baban Muhammad Yusuf ya tashi yana yaƙashi cewa kada a saka 'ya'ya a karatun boko. Sarkin Gashuwa ya kore shi. Kore shi da ya shi ne dawon gazarma ya zo ya haifi Muhammad Yusuf. Ni da shi na taɓa tambaye shi, kai ya aka kai babarbare put amma kana jin fulatanci gar? Ya ce tsakiyar fulani aka haife shi. A 1980 baban shi ya taho kawo wa mai tatsine gudunmawa ta yakin da mai tatsine yake, aka kashe shi a wajen rijiyar zaki a bayan garin Kano. Da haka wannan Yusuf da kake ji ba shi ne mahaifin shi ba, wanda ya rike shi ne bayan an kashe uban shi shine wan uwar shi. Saboda haka waɗannan irin mutanen, kuskuren farko da 'yan uwanmu ahlus sunna suka yi da suka ba shi dama ya zauna ya kafu, don haka lokaci kaɗan kawai waccan aƙida sai ta taso mai. Sannan sai me? Sannan sai zazzakiya. Ya taɓa yin zazzakiya. Idan ka zauna da zazzaki, Allah in ba Allah ne ya taimake ka ba, har abada ko ka tuba ba za ka ƙaunaci ahlus sunna ba. Dukkan waɗanda suka ce sun tuba sun bar zazzaki, har yau za ka gansu suna gefe-gefe ba su yadda su saje da ahlus sunna. Ka cire Aminu Daurawa, shi kadai ne ya bar tafiyar zazzaki ya dawo cikin ahlus sunna. Shi ma ina faɗi daga cikin contributing factor, na farko ya yi karatu, na biyu yana da tsarkin zuciya dan Allah yake yin abin, sannan na uku a lokacin yana da karamar ƙuruciya dan bai wuce shekara 23 zuwa 25 ba sanda aka bar tafiyar. A lokacin Zaria suka zo 1995 ko 1996 suka yi wani wa'azi da suka sanya mashi jana'izar shi'a.
suka mukabalanci zazzaki cewa in ya fito cikin uwar shi dan halal ya zo yau suna da magana da shi su ne jama'a shi. Yau ba su Albani ba ne balle a ce dama makiyan shi ne, a'a yau ɗaliban shi ne suka ce ya zo a kofar doka tsakiyar cikin birnin zaria, yar taka ce kaɗan da gidan zazzaki, suka ba shi wannan challenge din har karfe 1 na dare bai fito an amsa wannan jawabin ba. Maganar da nake ita ce, duk lokacin da ya zama ka bi tafiyar zazzaki yana da wahala ka dawo ka saje da ahli sunna, saboda daga cikin makircin da yake yi zai kyamatar da kai ahli sunna, zai kyamatar da kai kasantuwarka tare da ahli sunna, zai wargaza maka dukkan wani malami da ke zuciyar shi. Ko ma ka karanta da'awar Muhammad Yusuf, sai da ya zama babu waɗanda yake kyama, ba waɗanda yake ƙi sai ahli sunna. Me ya faɗi a cikin wasiƙar shi da ya aika, buɗaɗɗiyar wasiƙa cewa in ya ce 'yan al'ada suwa yake nufi, ya ce 'yan izala. Sannan duk target ɗin Muhammad Yusuf a cikin list na malaman da za a kashe tun daga nan garin Bauchi har ko'ina malaman ahalus sunna ne, babu malaman 'yan bidi'a ko kwaya ɗaya. Shi ba shi da matsala da su, matsalar shi da malaman sunna ce. Wace irin da'awa ce za a zo za a tabbatar da musulunci amma malaman sunna su ne ake hari? Wace irin da'awa ce wannan? Sannan a wannan wurin malam Ja'far ya zauna ya wani kaset, mu kaset din muke da shi kawai, mun yi documenting din shi a nan ya muku nasiha. Har wani yana ce mishi ai Muhammad Yusuf kaza, sai malam Ja'far ya ce kai a kaset kake jin shi, ni kuma ya zauna gaba na yi karatu. A nan wurin aka yi haka ko ba a nan aka yi haka ba? A nan aka yi haka. Saboda haka ku kiyaye jama'a.